Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ni ce ta ku baiwa Allah. Maris Borno How Market. Na ga yau update ɗinki ya fito, ana ta raban shi Maris Borno kamar raban gyaɗa. Keken sai da namu mun kuma kyauta aka ringa raba naki muridai na. Suna ta raba naki, suna ta raba naki, abin da bai yi kyau wa Maris Borno. Ai shi mai zama a gidan gilas baya cewa a zo a yi yawon a yi wasan jifa. To kin ga keke nan ita kuma Sadiya na siyarwa da yaya alfalali fada ya ce wallahi ko gawata shi zai yi ajalinta kuma sai ya dauki update din gawanta. Kin gani a raye aka yi min alhamdulillah, Allah ya mun hukunci na a raye. Ita kuma a mace haka zai aiko mana gindinta mai ta raba don sai mun raba. Ya ce tusum ce da gindi da ta kashi haka za mu ta raba shi. Wallahi haka za mu ta raba shi, amma ni fa faɗa na bar wa Allah. Na ga Isa ma ya dirfafa Ka'aba yana tsine miki. To don haka ni faɗa na bar wa Allah. Na ga faɗa fa Allah ne yake karɓan mun shi. To abinda Allah zai, ni ban isa in yi ba wallahi. Kuma ba na tsoron ki Sadiya, babu gudu babu ja da baya, ba zan yafe miki ba. Da kai dan babban bura uban ya salam, dama na san sai ka da gindin. To wallahi ba za mu karɓe ka ba har abada. Ka koma dai wajen Sadiyar da har yau bata baka yanke talauci ba, dan babban bura uba. Babu abin da ta yi maka shege dan iska matsiyaci, dan luwaɗi mai zagin iyayensa. Daga rana mai kamar ta yau ba zan ƙara magana a kanki ba tsohuwar karuwa. In za ki kafe ni su 100 Sadiya ba zan magana ba, matsalolinki ma ya ishe ki. Ya alfalal ya sa a je a babbage shagonki a ƙone shi. Jarabawa ki ma ta ishe ki. Sai kuma ke yar Hamisu gurgu kin ce me yasa ban bude ki ba. Aikin wannan ki riga kin mutu sisi kwandam, tsinuwar ubanki yana yawo a kanki. Ni in kula yar mai gidan karuwai? Uwarki kafin a kawo update din kowa na uwarki aka kashe giya da bayan ta duk anan nade sai ka ce na tsohuwar mesa. Ni Jamila na da keke na baki ruwa. Ki fara kashe dan shegen da yarki ta haifa shehun shaggu. Duk ga yayanki nan a wale. Shegiya tsohuwar guzuma, wannan ma yatta kike da gadan ki ne haihuwar shegu. Kin yi na ɗaya kin yi na biyu duk ba a san iyayensu ba. Yar babbar fura uba. Da lokacin ki sai dai in sa muridai su kafe ki cikin gintun uwarki Jamila Hamisu. Ki fita a sabgata. Na faɗa ki je ki fara ji da yarki da ta haifi cikin shege. Tukunna wannan mai askin mai zubin fegogi. Ki je ki fara ji da ita, ki sai abinci ki polishin ɗinta. Shegiya wadda aka ce daga hamma take hangin dinki wari take. Tozartacciyar mai zance ne wanda ubanki ya ce slippers ɗinsa da yake taka ya je gidan karuwai su ya fi ki daraja. Peace out. Daga rana mai kamar ta yau wallahi in dai ni yar halarce ne, bar na ƙara magana a kanku.